Yar uwa, tagumi me kike haka? Me yasa ki cikin damuwa? Laure? Na'am? Me ya kawo ki gidana? So da ƙauna mana, aikin san tsakaninmu ba rabuwa. So da ƙaunan ne yasa kika bari yar uwarki ta auri mijina? Allah sarki Habiba, ba da so na aka miki ƙarin auren nan ba. Ba yanda ban yi a fasa wannan batun aure. Fin ƙarfi na aka yi wallahi, haka kawai ina so ba na so na haƙura aka yi. Kinga, Laure, ki tashi kawai ki fitan min a gida. Ba inda zan je wallahi, sai na ji me ya same ki, me matsalar ki da kika zauna kika irin wannan tagumi. To ina ruwanki da matsalata? Laure, ki tashi ki fita a gidan nan. Idan kuma baki tashi kin fita ba wallahi zan tara miki mutane a cikin gidan nan. Haba, Habiba, daga yin abun arziki ko sai ya koma bala'i da masifa? Kinga, yanzu haka daga gidan Iliya nake, wurin amaryarsa. Irin abun karin kumallo da ya haɗa mata ni kaina da daga sai da hankali na ya tashi. Dan na san ba lalle bane ke ya baki haka. Kinga, riƙe wannan. Da ƙyar na kwaco miki a hannun Iliya. Na samu ya bata 5,000. Da ƙyar na kwaco miki 2,000 daga ciki na ce ke ma in kawo miki. Ya kamata a dinga miki adalci. Ai ke ce uwar gida. Laure? Na'am. Da gaske kike? Ke, me zan ji haka ne? Menene hakan? Ke dakata uwar shagalallu. Na tabbatar abin da kilishiya mun ta sa hannunki a ciki. Zinat, ni ke faɗa wannan maganar? Ke kallon ƙwayan ido ke faɗa min wannan maganar? Kin fi ƙarfin na faɗa miki haka ne? Ko ciki ɗaya muka fito da mutum in ya ci amana ta zan ɗaga masa ƙafa? Lalle kin samu lasisi. Lalle kin samu yanci, lalle karuwanci ke ya miki rana, kin samu ɗakin kanki, kina da yanci, yanzu zaki abin da yake so shine ke kallon kowa daidai da ke ko to mu warki ne daidai kugunki kamar da ke kallon kanki warki ce daidai kugun mu ke kin isa an yi kilin zan kira ki a waya insha Allah za mu haɗu akwai maganganun da nake so ka sha wayan nan ka ji magana ka sha wayan nan A'a, Malam Olu, shayi ake haɗawa ne? Ina matar naka take? Ta je kanti. Aw. Menene haka? Ban gane ba. Kana nufin tsayuwa zan yi ina kallon ka kai ka sha shayi ni ina tsira kallon ka kikam sai ka ce wata banza? Lori. Na? Ke ma kwasin ina ne? Na garin ku. Laure, gyara halin ki. Kilishi na fi kaɗan yankai da hauka wallahi. Au Allah, kilaki, ni da ke mun ɗaura, mun sa kafar wando ɗaya da ke. Banza ballagaza, makira, matsiyaciya, 'yar wahala, na tsane ki. Ba na ƙaunar ki yanzu wallahi. Kilishi baka san sharrin karuwa ba ko? Au,